Yi haƙuri mana, yi haƙuri. Cikina. Babu wata tsiya da za ki iya ba mu ko ki mai da mu gurin daji mu. Wallahi na gaji da gidan nan. Mama yanzu wai ba ki gama abincin ba. Mama ƙarya take ba abin da take dafa. Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau. Bari ki. Kin gani ko kullum sai ta mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya. Ki gaya wa babanki cewa kare kara zuwa ofis ɗina Maula. Kai haƙuri da Allah Alhaji. Kai haƙuri. Ka taimake mu. Duk kuɗaɗen da kike sa da ke kansu bai su ba. Har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ɗina Maula. Ka rufa mu asiri. Tuwon dawan nan ne ma da ka tuko da su. Shine muka dafa. Ni na ciki da ke yi tuwon dawa, ni ba na cin tuwon dawa. Da aka kawo mana agaji. Ina rasa mun rashin imani na matan nan. Kai ka gama shan wahala ka kawo abun su tattara su cin. Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi duka zai shi. In ka ji gangami akwai labari. Daga kamfanin da ya shahara wajen kawo muku haɗaɗɗen fina-finan Hausa, Abnur Entertainment ke gabatar muku da fim Haske Biyu. Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunani zai ba ka ba? Na roƙe shi. Shi tun da ya san ya fi ni sai na roƙe shi. To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko? Wai ke me yasa ba ki ganin darajar na bin? Ni ba mutum ki fa ki rinka sanin cewar aure. To wani irin miji ana fama da talauci? Haske Biyu. Lokacin da nake neman ki, kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama ɗaya? Kai ciwo da kai. Haske Biyu. Mustapha ƴaƴana ba za su ci abincin almajirai ba. Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce ba kyau su bar da abin. Kai rufe min baki. Ina ruwai. Anya yaran nan ba ku ɗauki kuɗina ba. Ni dai ban ɗauka ba, ni ma ban ɗauka ba. Ya ko da nake zargi na ɗauko miki kuɗi. To Hajiyawa ya sani abu a duhu. Ai da ta daki. Alika. Haske Biyu. Haske Biyu. Haske Biyu. Menene? Me aka yi? Gidanmu ya zo a ɗakinmu ya ɗauko mana biredi. Allah ne ya ba ku ba. Wallahi yanda Allah ya ba ku haka shi ma ya ba shi. Dana ba ɓarawo ba ne ba. Kai haƙuri kawai. Haske Biyu. Haske Biyu. Shirin Nur Emil, shirya Abdul Ahmad mai kwashe ba da Umar Aminu Esmo. Na lura da cewa so kike ki kashe ni. To wallahi sai kin riga ni mutuwa. Haske Biyu. Yi haƙuri mana, yi haƙuri. Cikina. Babu wata tsiya da za ki iya ba mu ko ki mai da mu gurin daji mu. Wallahi na gaji da gidan nan. Mama yanzu wai ba ki gama abincin ba. Mama ƙarya take ba abin da take dafa. Ramlat, mene miki ne haka? Ni fa mahaifiyarki ce, ni nake miki ƙarya yau. Bari ki. Kin gani ko kullum sai ta mana ƙarya, babanmu baya mana ƙarya. Ki gaya wa babanki cewa kare kara zuwa ofis ɗina Maula. Kai haƙuri da Allah Alhaji. Kai haƙuri. Ka taimake mu. Duk kuɗaɗen da kike sa da ke kansu bai su ba. Har sai sun ƙara haɗawa da zuwa ofis ɗina Maula. Ka rufa mu asiri.
tuwon dawan nan ne ma na daga tuwo ɗazu shine muka dafa. Ni na ce ki dai ki yi tuwon dawa, ni ba na cin tuwon dawa. Ya da aka kawo mana agaji. Inda wani ya rawa aka ba shi kuɗi, idan wani ya yi duka zai shi. In kaji gangami akwai labari. Daga kamfanin da ya shahara wajen kawo muku haɗaɗɗen fina-finan Hausa, Abnur Entertainment ke gabatar muku da fim Haske Biyu. Me yasa ba za ka roƙe shi ba tunda shi bai yi tunanin zai baka ba? Na roƙe shi. Shi tun da ya san ya fi shi sai na roƙe shi. To me yasa kai ba za ka roƙe shi ba? Girman kai kenan ko? Wai ke me yasa ba ki ganin darajar na biri? Ni ba mutum ke fa kiran da sanin cewar To wani irin miji ana fama da talauci? Haske Biyu. Lokacin da nake neman ki, kamar za mu haɗe juna saboda soyayya. Me yasa sai da muka yi aure za mu zama ɗaya? Kai ciwo da kai. Haske Biyu. Mustapha ƴaƴana ba za su ci abincin almajirai ba. Malamin mu kuma makarantar Islamiyya ya ce ba kyau zubar da abu. Kai rufe min baki. Ina ruwan anya yaran nan ba ku ɗauki kuɗi na ba. Ni dai ban ɗauka ba, ni ma ban ɗauka ba. Ya ko da ke zargi na ɗaukar miki kuɗi. To Hajiyawa ya sani abu a duhu. Mai da ta raki. Alita. Haske Biyu. Haske Biyu. Haske Biyu. Menene me aka yi? Gidanmu ya zo a ɗakinmu ya ɗauko mana biredi. Allah ne ya baku ba. Wallahi yanda Allah ya baku haka shi ma ya bashi. Dana ba barawo bane ba kai hakuri kawai. Haske Biyu. Haske Biyu. Shirin Nur Embele, shirya Abdul Ahmad mai kwashewa, ba da umarni Aminu Esmo. Na lura da cewa so kike ki kashe ni. To wallahi sai ki riga ni mutuwa. Haske Biyu.